Noun shine suna na kowane abu ko kowane mutum. Misali sunayen mutane kamar irin su Ibrahim, Maryam, ko sunayen gurare da garuruwa kamar irin su Kano, Kaduna da kuma Abuja, ko kuma sunayen dabbobi kamar irin su cat wato mage, lion wato zaki, ko kuma sunayen abubuwa marasa rai kamar irin su bottle wato kwalba, mobile phone wato wayar tafi da gidanka.